وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى. masu kallon barkamu da daga hutar lokaci da fatan kuna cikin koshin lafiya ranka dai muna sake maka maraba cikin wannan shirin ranka dai kafin ji hutar lokaci a cikin tarihi ka ba mu labarin cewa cikin gudunmawa da kuka bayar akwai assasa dandalin Hausawan Turai ranka dai wani irin rawa ku taka wajen assasa wannan kungiya ko wannan dandali? Alhamdulillah wannan kungiya ta samu asali ne wato matan Hausa ne wataran sallan azumi sai suka haɗu su hudu suka ce kamata yi wannan sallan za su kama wajen wasa haka inda mu duk za mu haɗu mu yi a zauna waje ɗaya yi wasa a tuna da gida kuma yi wasa irin na gargajiya. To da suka yi wannan suka biya kuɗi mai ɗumbin yawa da gaske aka yi wannan kama wannan wallin to sai kuma mutanen da suka zo da kuɗaɗen da aka tara bai kai da a biya wannan kuɗin da aka kashe ba. To sai suka kira suka ce to kamata yi a yi taro a tambayi a sa maza a ciki saboda mu san yadda za mu yi mu cike gurbin gibin da suka samu. Shikenan aka kira mutane aka kira mu taro muka haɗu muka tattauna wannan shikenan to daga nan sai taron ya armashi mutane sun yawa da gaske wanda suka halarci taron. To anan ne aka fara tunanin kafa kungiya wanda yake zai iya haɗa kan mutane da musamman ma Hausa gabaki ɗayan mu. To ranka dade wani matsayi ka rike a cikin wannan kungiya? Lokacin da aka yi wannan tunanin sai kuma a wajen taron dai ni ne babba saboda yawanci Hausa mazauna kasashen Turai yawanci ɗalibai ne za ka ga ɗalibai ne suke zuwa hakan nan. To mu da muka daɗe a can kuma a wajen taron dai kowa ya ce ai ni ya kamata su ba ma jagorancin wannan kungiya da za a kafa kuma ka bani alhakin samar da suna wannan kungiyar da kuma tsare-tsare dai da ya kamata a yi. To sai kuma daga nan shi aka fara taro a gidana kuma aka ba wa suna wa kungiya wannan sunan na dandalin Hausawan Turai kuma aka bani alhakin yi mata rijista inda na je gwamnatin France ta yi mana rajista na farko kuma muka fara gudanar da harkokin al'adu. To tun daga wannan ranar duk shekara mukan kira taro haka na sallah kamar sati biyu ko uku bayan an yi bikin bayan sallan azumi sai mu yi taro mu yi shirya biki irin na al'adu haka duk shekara muke yi. To daga baya dai abun da ya kai da kungiyoyi kuma daban-daban suka soma fita daga cikin Hausa a matakin kasashe za ka ga kungiya na 'yan Kamaru, kungiya na 'yan Nijar, kungiya na abin nan. To kuma ya kai da ya tada fitina kuma tsakanin aka fara kun fitintinu a matakin kasashe wannan kasa da wannan kasa. To a nan ne na yi tunanin cewa kamata yi dai mu samu wani abu wanda yake za mu assasa wanda zai haɗa da kan Hausa duk inda suke. To daga nan ne tunanin kafa masarauta ya fito kuma wanda a ƙarƙashin ta ƙungiyoyin da dama suka zo suka yi mubaya'a suka shigo muna tafiyan tare. Na barka da kafin mu je ga masarauta wannan dandali shin akwai tun daga shika ce an yi mata rajista misali a Faransa shin akwai waɗansu dokoki da kuka sanya ko kuma waɗansu hadafi da kuke so ku cimma a wannan ƙungiyar wani gudunmawa da kuke so ku ba wa al'umman Hausawa me kuka tsara akan wacce wannan ƙungiya? Ainihin wannan ƙungiya an kafa ta ne saboda sadar da zumunci kuma duk shekara muna tsara wasan sallah ainihin kafa ta kenan. To ba wani abin rawan gani da ta taka ko kuma gudunmawa da ta bayar wajen
sulhu tsakanin ƙasa. Duk lokacin da aka ce ga malam bahaushe ko kuma duk lokacin da aka ce mutane sun taru a waje ɗaya akan dan samu matsaloli tsakanin wannan da sauransu. Shin wannan dandalin da ci abubuwan da ta yi akwai irin abin da shafi sulhu tsakanin mutane ko kuma gyara zamantakewa tsakanin su? A lokacin da aka kafa dandalin Hausawan Turai babu wayannan tsarin. Lokacin da aka fara samun sabani shi ne aka assasa masarauta, to masarauta ce take da wannan tsarin na sulhu tsakanin al'umman mazauna Turai. Kuma masarauta ta fara tsare-tsare irin rada suna da kuma ɗaurin aure da kuma ta ci gaba da bikin sallah da ake yi, da aka fara tun a matakin dandali. To na kare da abin da ya shafi al'adun malam bahaushe, akwai kayayyaki da malam bahaushe yake sawa, akwai kayayyaki da ake sama dawakai, akwai kayayyaki da ake adon wurare da su da sauransu. Ya kuke samun irin waɗannan kayayyaki tun da ku ba a ƙasar Hausa kuke ba, misali samun kayayyaki na al'adu da sauransu ya je zuwa gare ku? Duk sanda ɗaya daga cikinmu ya zo gida Afirka za ka ga kowa ya ba da oda a kawo masa kayayyaki daban-daban. Kafin kafa dandalin Hausawan Turai akwai mutane da za ka ga sun shekara kamar 10 ko 20 ba su taɓa sa ma wani kayayyaki irin namu na gida ko ma abinci irin na gida. To tun da aka kafa dandali har ya kai da yau masarauta, za ka ga a masarauta duk sanda ka zo masarauta za ka tadda abinci irin na gida, za ka tadda kayayyaki da muke sa irin na gargajiya. To sai abun yana ba da sha'awa, ba ma tsakanin Hausa waɗanda zuwa suka yi ba, hatta 'ya'yanmu da aka haifa a can za ka ga yanzu su ma suna odan kayayyaki irin namu. Sai kuma abokan zamanmu a can akwai turawa, akwai wasu baƙaƙen fata wanda su ma waɗannan abun da muka assasa yana ba su sha'awa sosai kwarai da gaske. In ka lura za ka ga bukukuwa da muke yi sai ka ga mukan gayyaci tura sukan zo kuma su sai ka gansu su ma sun sa manyan kayayyaki irin namu don suna sha'awa. Masha Allah. Rake dai wani lokaci daga cikin kurakurai da ake zaga mutum ya zauna a ƙasan Turai shekara 50 misali shekara 60 amma kila bai taɓa zuwa gida ba, ko yan shi ba su taɓa zuwa gida ba, ko kuma ba alaka tsakanin shi da gida misali. Rake dai wani kira a wannan gaba zamu ga mutane musamman da suke ƙasashen Turai da ainihin jaddada alaka tsakaninsu da asalinsu da kuma kasancewa daga inda aka fito, kuma dole nan za a koma, kuma duk da mutum ya bari yana da haƙƙi a kan shi da ya kamata ya bashi. Wani kira za a musu? Ai wato duk wanda ya bar gida, kamar da Hausa suka ce, duk wanda ya bar gida ya bar shi. Duk wanda ya tsinci kanshi nesa da gida kamata ya ci gaba da riƙe danƙon zumunci da kuma alaƙan shi da gida. Waɗanda suke haka sun fi kwanciyar hankali, kuma yara da ake haihuwansu a can duk sanda ka kawo su gida za ka ga suna sha'awa kwarai da gaske, suna jin daɗi an nuna musu asalin inda suka fito. Sai ka gani sun fi suna nuna sha'awa, kuma sun fi ƙwazo, suna alfahari da wannan. To saboda haka kuskure ne mutum ya ce don yana ƙasan Turai kuma ya ce ya manta da gida ko kuma da al'adunsa. To ranka yi daga dandalin Hausawan Turai an samu masarauta na Hausawan Turai baki ɗaya. Ranka yi ɗaya me tarihin kafa wannan masarauta? Wannan masarauta an kafa ta a shekara 2014, shekara 6 kenan. To kamar da na gaya ma, kafin kafa ta an daɗe ana gwagwarmaya tun kafin ma kafa dandalin Hausawan Turai. Tun da aka kafa wannan masarauta a ƙarƙashin inuwarta muna ƙoƙari sadar da zumunci tsakaninmu Hausa mazauna ƙasashen Turai, kuma muka ringa tafiye-tafiye muna sanar da 'yan uwanmu muhimmancin haɗin kai, kuma daga bisani ta samu karbuwa kuma har muka kai da matakin kafa
ba da sarautu da dama irin na hakimci a kasashen 8 a nahiyar Turai. Na'am, to ranka da mu je ga waɗannan sarautu da aka bayar a waɗannan nahiya, abin da ya shafi matsaloli na cikin gida, wani irin gudunmawa ka bayar wajen haɗa kan al'umma, wajen kwantar da mutane hankali, musamman kayi bayani a baya cewa an fara samun bambance-bambance waɗanda suka fi nasu waɗanda suka fi nasu, wa irin gudunmawa ka bayar bayan da Allah ya baku wannan matsayi wajen jawo mutane da kuma ainihin haɗa kansu? To abu na farko dai da za ka yi la'akari da shi shine ba mu da yawa. Mun tsinci kanmu a ƙasashe wanda al'adunsu ya bambanta da namu. Idan ba mu haɗa kanmu ba, muna ɗaiɗaikunmu ba za mu yi tasiri ba. To saboda haka yana da muhimmanci da gaske wannan haɗin kan. Muna dai ta ƙoƙari muna fahimtar da su, kuma ba a rasa dai ƙalubale da kuma bambancin ra'ayi, musamman ma ganin cewa an fito ne daga sassa daban-daban, ƙasashe mabambanta. Amma dai yawanci an fahimci wannan muhimmancin haɗin kawunanmu, saboda idan muka yi ƙarfi sosai yana ba mu damammaki wanda ɗaiɗaikunmu ba mu iya samu. Idan yau muna aiki tare da ministoci na al'adun ƙasashen Turai, musamman ma na France, domin ƙarfin da muke da shi, wannan haɗin kawunanmu da muka yi shi ne ba mu wannan damammakin. Na'am, to ranka da nan cikin gida matsalolin da aka samu da kuma irin dabaru da hanyoyin da kuka bi wajen warware su, shin mutane sun ba da haɗin kai kuma an samu kashe wannan wutan? Misali an zo an haɗu, musamman an ce gashi an kafa masarauta, shin sun zo sun yi mubaya'a domin ganin cewa an tafi tare? Kwarai kuwa, mafi akasarin Hausa mazauna Turai tare muke, muna tafiya tare, muna alaka da su, kyakkyawan dangantaka da kuma alaka masu kyau. Amma dai ba a rasa wasu daga ciki wanda dai za ka ga ba su fahimci abin ba, amma dai ana samun karuwan wanda suke fahimtar wannan tafiyar. Na masha Allah, rake da a cikin wanda ba su ba da goyon baya ba, misali ga wannan sarauta, ya mu'amalan ku ki kasancewa tare da su? Misali shin ana ci gaba da kokarin nuna kusashe su, ko kuma an kyale su kawai sai da a kware ko muna da kokari, muna jan su a jiki, duk wani ko da ba sa ciki, ba sa tare da mu, wani abu ya faru wanda yake suna bukatan gudunmawa wanda za mu iya, mukan kawo musu ɗauki, mukan kawo musu taimako, kuma duk sanda muka samu dama muna jin su a jiki, muna fahimtar da su, saboda haka kullum muna samun karuwan waɗanda suke fahimtar muhimmancin tafiya tare. Taruka da ake ana gayyatan su masu? Ana gayyatan su. Kuma suna halarta? Wasu na halarta, wasu ba sa zuwa. Na to rake da ana cewa lokacin shirya zo karshe, sauran bayanan zamu bari insha Allah sai a majalisi na gaba zamu daura, zamu bayani sosai akan abin da shafi masarauta da irin gudunmawa da masarauta ke bayarwa. Rake da Allah saka da alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya. Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi, kasancewa ku tare da mu a cikin wannan tattaunawa. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى ركبت بوارق الذكرى ومن مسرى إلى مسرى صو خواطري شعرا فسبحان الذي أسرى عرفت الله في السور وفي الآيات والعبر وفي سيرورة البشر فسبحان الذي أسرى.